Ke Maryam. Maryam. Ina za ki je? Wajen biki ne zani. A haka? Kuma ki je ki sa hijabi. Hijabi kuma? Gaskiya ni ban nan sa hijabi. Ya za a yi ki ce ba za ki sa hijabi ba kina yar musulma? Ki fito a haka ki kalli shigarki. Yanzu duk wanda ya kalle ki anan waye san cewa ke musulma ce. Ki fito a haka ki ce wa ke za ki je wajen biki? Kina yar musulma da sunan Maryam. Ki ce ba za ki sa hijabi ba? Ko kin manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu nau'in mutane biyu wanda 'yan wuta ne. Bai gansu bai ce amma a ranar a ƙarshe za su zo su. Daga cikinsu akwai mata masu fita irin yadda kika fito. Da kaya a jikinsu amma tsirara ne, saboda wannan kayan da kika saka zai ja hankalin mutane. In ya ja hankalin mutane kuma ido zai je gare ki. To kin ga bai kamata a ce kin fito a haka ba. Na biyu kuma Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, ma'ana annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Kulli azwajika, ka faɗa wa matanka iyalansa na gida, wa banatika da 'ya'yansa suna na Fatima kenan, wa nisa'il mu'minin sai ce da sauran matan musulmai gabaki daya yudnina alaihinna min jalabibihin, akan su sanya tufafi. Yanda ake sa tufafin kuma shine ma'ana a suturce jiki har ƙasa. Mai littafin ahadari yake cewa almar'atu kulluha auratun ma'adal wajha wa kaffaini, ma'ana mace dukkanta al'aura ne banda fuska da kuma tafin hannunta. To amma ke kika da yanda kika fito. Inda ba kiya so ki tsinci kai matan da manzo Allah ya gansu a wuta, dan maza ki fita ko da sannan ki ko da mutum.